Leader on the beat. Abin yabo na yar ma'aiki sai da fadi magagar gasa. Abin yabo na yar ma'aiki sai da fadi magagar gasa. Abin yabo na Allah zan sa komai nake yi sai da nufinsa. Ka amince yau ba wasa wai da fadi magagar gasa. Abin yabo na yar ma'aiki sai da fadi magagar gasa. Rabu kanin ka salatinka ga Mustapha ainihin sirrinka. Alai sahabai a sanya dukka da auliya Allah Allah na. Abin yabo na yar ma'aiki sai da fadi magagar gasa. Shafi jami'i na gaida ka da shehu barhama bani barinka. Abin fito hati banda kamar ka da shehu ɗahir mai sannana. Abin yabo na yar ma'aiki sai da fadi magagar gasa. Ya sahibin zikir wasu daji ka sai ta ruhi gani da datti a wanke ruhi a sashi a sai da shehu salihu mai sannana. Abin yabo na yar ma'aiki sai da fadi magagar gasa. Na gaida an gwada da batula Imamu Aliyu na manzan Allah. So ku abi wuce karbin Allah Imamu Aliyu ka wuce gasa. Abin yabo na yar ma'aiki sai da fadi magagar gasa. Salamu alaikum wal hasanaini, salamu alaiki cikar imani, salamu alaiki jinin adonai, salamu alaiki gagar gasa. Bibi gaban a san ki batula ba masanin ki sai manzan Allah. Ki ce mace nan da ba ta haila ɗahira madahura gagar gasa. Abin yabo na yar ma'aiki sai da fadi magagar gasa. Fatima ke rahama ce a cikin halittu ke ni'ima ce. Wanda ya ƙi kifa ya lalace bai da rabo a cikin aikinsa. Abin yabo na yar ma'aiki sai da fadi magagar gasa. Ni ne burina a gane nufina a kama ƙaunar Fatima nana. Kar da mu sa wasa dangina a kan ƙaunar su komai ubansa. Abin yabo na yar ma'aiki sai da fadi magagar gasa. Domin su ne Allah ke barin mu in mun yi laifi baya kula mu. Domin su ke karɓan aikin mu sallah azumi zakka hajjin mu. Mu ƙara himma a ayyukan mu mu dinga jin tsoron Allah mu dan samun karɓuwar aikin mu. Ƙara kusanci da farin cikin mu. Abin yabo na yar ma'aiki sai da fadi magagar gasa. Umma Abiha ina gaida ki komai wuya ni ba da barin ki. Muna kaunar ki muna kishin ki rai da jiki mun bayar fansa. Abin yabo na yar ma'aiki sai da fadi magagar gasa. Fatima ke sirri ce a ko'ina ke in aya ce. Alkhairi ce duk ku amince wanda ya ja kuwa zai susu ce. Abin yabo na yar ma'aiki sai da fadi magagar gasa. Ku dakata ku ji tarihinta yadda ta rayu a gidan mijinta.